‘Yan sanda sun kama wani mai garkuwa da mutane sun ceto wani ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 2 a Yobe. Rundunar ‘yan sandan jihar Yobe ta cafke wani matashi mai suna Abdullahi Aliyu ɗan shekara 24 ɗan asalin garin Kakuri da ke jihar Kaduna bisa zargin sa da yin garkuwa da wani ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 2 mai suna Abdulkarim Muhammad. A ranar 31 ga watan Yulin 2025 ne dai aka sace Abdulkarim a garin Fatuskum, inda Aliyu ya tuntuɓi mahaifinsa Muhammad Isiyaku domin ya biya kuɗin fansa naira miliyan 2. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Yobe, SP Dungus Abdulkarim ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da manema labarai suka samu a Damaturu da ke jihar Yobe. Abdulkarim ya ce ɗaukin gaggawan da 'yan sanda suka yi ne yasa aka ceto yaron tare da cafke wanda ake zargin Aliyu. Rundunar 'yan sandan ta kara da cewa an gano wanda ake zargin kuma an kama shi a jihar Kaduna bayan bincike ya nuna cewa yana da hannu a irin wannan lamarin a wasu jihohin. Ƙarshen rahoton kenan, ku ci gaba da kasancewa da Nigerian Update. Sunana Abba Hassan.